da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda za mu ringa bankaɗo muku sirrikan Kannywood a cikin sauƙi. Soyayya ta ɓarke tsakanin jarumin masana'antar Kannywood Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, da kuma shahararren mawaƙi wanda ya ƙware gurin iya salo da sarrafa harshe gun yin waƙar sarauta da waƙar siyasa. Ba kowa bane wannan face Naziru Sarkin Waƙa. Soyayyar tasu ta samo asali ne daga inda Naziru Sarkin Waƙa ya ɗora hoton jaruma Hadiza Gabon, yake cewa 'yan mata adon gari, ba makawa da zan ƙara aure, ke zan aura, saboda ke mace ce ta daban a cikin mata, a cewar Naziru Sarkin Waƙa. Ta ɓangaren jaruma Hadiza Gabon kuwa, da ta ga postin ɗin Naziru Sarkin Waƙa, abinda ta mayar da martani, wai ma ku wa'annan mazan haka kuke, ni za a yaudara da kalaman soyayya irin na waƙa? Wannan ai sai ku mawaƙa. Can kuma sai muka ga jaruma Hadiza Gabon ta yi postin ɗin hoton Naziru Sarkin Waƙa, tana cewa kai ne sarki a waƙa ɗaya tilo duk cikin mawaƙan Afirka baki ɗaya, ba waƙar wanda nake ji take burge ni irin taka, don haka ni ina yawan yi maka fatan alkhairi. Jim kaɗan sai Naziru Sarkin Waƙa ya ce ka ji ta, fatin matar da ni na koya mata Hausa. Nan fa soyayya ta ɓarke, ana tunanin Naziru Sarkin Waƙa zai iya auren Hadiza Gabon a kwana-kwanan nan. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yacce za mu ringa zaƙulo muku sirrikan Kannywood a cikin sauƙi.